Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wallahi mata mu ji tsoron Allah. A yau ne na ga rayuwar wata ƴa mace, wallahi sai da na zubar mata da hawaye. Ƴar uwata ne mace, dole abin zai dame ni. Wai dan Allah dan Annabi menene riban iskanci da har mace za ta fito tana tuciya da shi? Menene riban shi? Me zai amfane ta da shi? To bari ki ji ƙarshen iskanci. Ƙarshen iskanci shine lokacin da kike jin daɗin duniya kike jin ba kaman ki, shedan na buga miki ganga. Ƙarshen iskanci dai ba komai bane. Zaki fara ne daga kan sarakai. Daga kan sarakai za su miƙa wa fadawansu. Daga nan fadawansu za su miƙa wa masu kuɗin gari. Daga masu kuɗin gari za su miƙa wa ƴan kuci ku bamu. Me zai ƙara miki? Mutuncinki ya zube. Kin zubar wa iyayenki mutunci. Kin ci amana. Gana Allah gana manzonki duk ina zaki kai wannan nauyi. Wai a ce a yau tsaban lalacewar rayuwa ya mace ne za ta je ta kama ma ɗa namiji hotel. Ya mace da aka sani da kunya da kamun kai. To namijin bari ku ji mazan da kuke bi din wallahi in akwai wanda za a zo a hada shi da kuɗi da gida da mota da kuke biya aure ku wallahi ba zai aura ba, ya lalata miki rayuwa sannan kuma ya je ya auri macen kirki ya barki. Menene amfani shi? Ke ya kamata ki makanki faɗa. Na farko kina bin namiji ki tunani, ke ya mayar da ke yana bin ki a waje, matan shi ta gida yana can ya aje ta suna zaman aure, ke ce kika zama banza ko kuma menene? Wallahi na yi da yanzu ba a namiji ɗan iska, mace ne cikakken yar iska. Na san wasu za su ga laifina akan wannan, ban yi laifi ba. Abin akwai matukar ciwo. Hakki fito duniya na ganin ki kina ikirarin iskanci. To wallahi ƙarshen iskanci ba ƙarshe duk me irin wannan rayuwa wallahi ƙarshen shi baya kyau. Idan har kina jin kyau na ruɗin ki kina tuciya da kyau, an yi masu kyau da suka zo duniya yau sun mutu suna kabari sun zama ƙasusuwa. Babu namijin da zai lalata miki rayuwa ya yi mu'amalan banza da ke kuma ya aure ki. Ko ni ne wallahi ba zan aure ki ba domin ke kika ba da wannan dama. Ta yaya baki da gashin wance ki ce sai kin yi kitson wance? To daga nan kin ɗauko ma kanki halaka. Sannan kuma mazan da kuke bi su ne wa'inda za su fito su watsa ku a idon duniya suna zagin ku. Idan a magana na ya ɓata ma wata rai ta yi haƙuri, ban yi da manufa ba, amma shawara ne. Kowa ta gyara rayuwanta ta kuma san me take ciki. Allah ya gyara.